cewa tsoron Allah, sannan cewa cikin asasin tsoron Allah imani da abin da Allah ya kaddara kuma ya yi. Wannan alama ce akan gaskiyar imanin bawa da kyautata zatansa da ubangijinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bawa baya imani har sai ya yi imani da kaddara alkhairinta ko sharrinta daga Allah take, kuma sai ya san cewa duk abin da ya same shi babu yadda za a iya kauce masa, kuma duk abin da ya kauce masa babu yadda za a yi same shi. Wanda ya imani da abin da Allah ya kaddara kuma ya hukunta zai yi rayuwa cikin nutsuwa, fitina ba za ta girgiza shi ba, musiba ba za ta raunana shi ba. Muna roƙon Allah ya azurta mu da imani na gaskiya da aiki na gari. A cikin littafin Allah da sunan Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ƙa'idoji masu haskakawa a cikin imani da kaddara lokacin da musiba ta afkawa mu. A cikinsu akwai ƙa'idoji guda 10 waɗanda muka kawo su za mu fassara a takaice. Ƙa'idar farko, imani da cewa ilimin Allah ya ƙunshi dukkan komai. Shi ne ya san abin da ya ɓuya, ya san abin da ya bayyana yake a wajensa. Ba wani abin da yake ɓuya ga wajen Ubangiji. Ya san abin da ya kasance da abin da zai kasance,